A wannan video zan nuna muku yadda za ka yi participating na wannan airdrop na Unich. Za ka iya samun 600 FD point nan take bayan ka yi completing na social media tags ɗinsu. Wannan airdrop ne wanda ya kamata ka mai da hankali, ko da ma baka bibiyan wasu airdrop, kai kokari kai participating na wannan airdrop ɗin. Domin a halin yanzu each Unich yana running ne a pre-market $10. Ok, bayan ka danna linkin ya baka wuri kamar haka, za ka sa email naka ne a nan sama. Bayan ka sa email naka sai ka zo nan kasan nan wurin sign up sai ka danna shi. Bayan ka danna wurin sign up in za ka ja wannan abun ne zuwa cikin box din nan. Za ka ja shi ka seta shi. Bayan ka seta zai nuna ma successful. Za su tura ma OTP can cikin email address naka, sai ka je ka yi copy su. Kwara 6 ne za ka sa. Bayan ka sa za ka sake yin danna wurin verify in nan. Bayan ya yi verifying in shi, sai ka zo nan anan za ka yi creating na password wanda za ka dinga amfani da shi. Password din ya kasance combination ne. Ka sa irin numbobi, alphabet, sannan da lower case, sannan kuma da upper case, sai kuma ka hada da number. Idan ka sa sai ka danna wurin confirm in nan, za ka ƙara yin verifying in shi ne ta hanyar jan wannan abun in. Bayan ka sa sai ka zo anan za ka sa referral code in. Wannan shine referral code ina, za ka yi copy na shi. So bayan ka sa sai ka danna wurin confirm in nan. Bayan ka danna wurin confirm, sai ka zo shikenan ya nuna ma successful. Za su baka FD kwara 50 bayan ka yi registration ka gama shi. Za su nuna ma gashi nan sun baka FD point kwara 50. So yanzu wace hanya ya kamata a ce ka bi domin samun wa'annan point din wa'anda na ce ma, za ka iya samun kwara 600 ta hanyar completing na social media tags su. A halin yanzu kun gani mutanen da suka yi participate na wannan airdrop in mutum miliyon 1 da wurin 800,000, ba wasa ba. Za ka yi nan kasan nan ne ga sunan. Wannan za ka yi following insu ne, ga dai shi na za ka yi completing na tags in. Bari nuna muku in ɗauki wasu kaɗan daga cikin ɗan nuna muku yadda za ka yi. Kamar misali wannan X in Twitter kenan, sai ka danna wurin got it in nan. Bayan ka danna shi za ka danna wurin follow in nan, ka yi following insu. Bayan ka yi following insu sai ka dawo baya, sai ka shigo cikin website in, sai ka zo a nan wurin nan za ka rubuta abun nan username ɗinka ne wanda ke jikin X ɗinka, za ka rubuta shi ne a nan wurin nan. Bayan ka rubuta shi sai ka danna confirm in nan, zai nuna ma gashi na ya nuna ma complete. Ka samu 60 FD, sun baka FD kwara 50. Haka za ka bi su kowane ka musu. Misali idan ka shigo nan sai ka danna wurin accept invite din nan, sai ka danna wurin verify in nan. Bayan ka danna sai ka danna wurin nan zai yi sai ka zo ka cika wannan box din, sai ka danna complete. Bayan ka danna complete in, abinda kawai za ka yi shine za ka je ka yi copy na username ɗinka nan cikin nan kenan, sai ka yi copy shi ma ka yi paste in shi. Idan ka dawo sai ka zo nan wurin u in nan cikin abun ga ɗinka, sai ka zo ga wannan shine username ɗinka, shi za ka yi copy sai ka je can ka yi pasting. Za ka danna wurin confirm in nan. Bayan ka danna confirm in nan shikenan za ku ga yayi. So haka za ka bi su kowane ka yi su. Hadda na Telegram shi ma za ka yi following insu, sai ka sa username ɗinka na Telegram, abun zai yi. Amma ko da ba wai daidai ka yi shi ba, za su baka tax in. Amma dai gwara ka yi shi daidai. Ko da ba daidai ka yi shi ba, ko da username wanda ka sa ba daidai yake da ainihin wanda kake amfani da shi ba, za su baka, bai da matsala wannan. Amma gwara dai ka bi mataki yadda suka ce, komi zai yi daidai idan har ka yi shi haka nan. So haka za ka bi shi kowane ka yi. Ok, so bayan ka gama completing na social media tags su gaba ɗaya, abinda za ka yi na gaba shine za ka danna wurin type to end in nan, za ka yi scrolling in shi ƙasa kaɗan, gashi nan type to end za ka danna shi. Bayan ka danna shi duk 24 hours za ka ringa zuwa ka danna wannan. Fa'idan danna shi shine za su ringa ƙara ma FD in nan. Kun san wancan iya kawai ka yi completing ne na tax su suka baka wannan kyauta har ka iya tara wa'annan da yawa. Amma wannan idan ka zo ka dinga danna shi a kullum, zai baka dama ka ringa tara shi da yawa. Idan ka tara shi da yawa, lokacin da za a yi convert, za a zo yin converting in shi zuwa wannan Unich, za ka samu da yawa. Shine fa'idan shi. Sannan wannan tsari na referral system nasu ne. Idan har ka yi invite na mutum biyar, za su baka kwara 100 da wani abu. Haka dai tsarin yake. Za ka yi copy na referral link ɗinka, ka je ka yi share in shiga abokai ɗinka da waɗanda kuma kasan za ka iya tura ma wannan linkin.
guys, wannan airdrop din gada mutum a ya kuskure yi wasa da shi, domin ku diba fa a pre-market din shi a halin yanzu yana running ne $10 duk kwara guda. To me kuke tunani idan har ya shiga centralized exchange za a samu alheri sosai. So ai kokari a yi participating in shi, wanda ya san bai ba, wanda kuma yayi ya ƙara kama wuta.